Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mu ne muku barka da zuwa wannan tasha tamu ta Farfajiyar Mata TV. Shin Farfajiyar Mata kamar yadda kuka sani kuna sauraron shi ne a gidan Radio Express mita 90.3 zangon FM mai lakabin gaskiya dokin karfi. Kuma shirin Farfajiyar Mata dai shiri ne da yake duba game da abin da ya shafi mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, da ma yaransu da shi kansa ɗungurungun ɗin mai gidan, domin su samu shiga zuciyar mai gidansu, da kuma abubuwan da ya riga ya shafi gyaran jiki da duk wayansu abubuwa da ya kamata a ce mace ta yi domin ta ansa sunanta na mace. Wannan shine abin da shirin ya kunsa. So duba kuma da yanayin wayansu tambayoyin naku da suke zuwan mana, muka ga cewa ya dace a ce mu buɗe wannan tasha ta Farfajiyar Mata TV. Saboda haka akwai tambayoyi da dama da kuke aiko mana da su a cikin wannan tasha. Akwai tambayoyinku da dama kamar yadda na faɗa. Mun samu tambayoyi da yawa waɗansu sun yi magana akan abin da ya shafi ciwon sanyi da ake fama da shi, infection ko da yaushe ana ta magana akan infection. Muka ga cewa ya dace mu ba da wani abu wanda insha Allahu za a dace in aka yi shi ya zama na cewa an yi maganin wannan sanyi. Na farko, duk wanda yake fama da wannan harka abin da ya shafi sanyi zai samu garin hulba da bagaruwa, su za a samu, da kuma man habbatus sauda. Shi garin hulba da bagaruwa za a haɗa su a zuba ruwa a tukunya a dafa su, sai a dafa. Idan aka dafa su, wannan garin hulba da bagaruwa an dafa su, so sai a same su, sai a dinga shiga ciki ana zama. In aka shiga ciki aka zauna, shi kenan tsawon lokaci. Ruwa da ya ɗanyi zafi inda dai za a iya shiga cikin shi a zauna haka. In ya ɗanyi ɗumi, bayan kin tafasa shi ki bar shi ya ɗanyi ɗumi inda za ki iya shiga, sai ki shiga ciki ki zauna. In kika shiga kika zauna tsawon lokaci har sai ya huce, kamar dai a ce a samu minti 20 zuwa 25 ko 30. In ya huce to shi kenan sai ki tashi ki fita. Shi kuma wannan man habbatus sauda, shi kuma wannan za a tashi, in ka samu man habbatus sauda shi kuma sai a yi matsi da shi. Insha Allahu za a dace. Sai dai a jura haƙuri, a dinga yi ko da yaushe. Akalla in kina da lokaci ma a rana ki so biyu, kamar da safe haka ko da yamma. So insha Allahu za a samu waraka a cikin waɗannan abubuwan da ake ta fama da shi na ciwon sanyi, saboda ciwon sanyi ya yi yawa ko ina zancen ciwon sanyi. To Allah ya sa a dace. Ku dai ku shiga Farfajiyar Mata TV, ku kalla, kuma yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Duk da cewa dai wa'yansu suna kalla ba sa subscribing, kar a manta da yin subscribing. A dinga yin subscribing din, in an kalla sai a yi subscribing. Da yawa kalla suke ba sa subscribing. Wannan zai sa ko da mun ɗora sabon abu ba zai zo gare su ba. Amma duk wanda ya kalla ya yi subscribing, ya danna wannan ƙararrawar ta sanarwa, to muna ɗora sabon abu zai zo gare ku. Mun gode da kallon tashar Farfajiyar Mata TV.